tarbiyya in dai sufanci za ka yi ko daga ina ka hito kuma kowaye kai, in dai faidan shehu za ka yi ko daga ina ka hito kowaye kai, dole sai kana da shehin tarbiyya na gyaran ruhi. Duk da barbarinka, duk karance-karancen littattafanka, duk lazama-lazamanka da jaye-jayen tarbinka, duk malƙwame-ƙwayenka, ba za ka zama sufi ba wallahi, ba za ka zama ɗan faidan shehu ba wallahi, sai kana da shehin tarbiyya. In dai kun fahimci karatun nan za ku gane haka. Ba dai zuciya ake so a gyara ba, ba dai a zuciya ne tsoron Allah yake ba, ba dai an ce a kiyaye zahiri ba, ta yi kyau sannan a zama sufi, sannan a kiyaye baɗini. To ƙur'ani zahirin dukkan ta kyan banza ne in dai baɗini bai gyaru ba. To kuma baɗin nan bai gyaro tun da ba likita mai operation ne ke gyara shi ba. Kuma ba karanta littattafai, wallahi dan ka haddace kashiful ilbasi, ka san yanzu akwai yan fairan littafi, wallahi dan ka haddace kashiful ilbasi, ka haddace ruhul adabi, ka haddace diwani, ka haddace kai ka daina lissahi, duk littattafan shehu suna kanka, ka haddace duk abin da ka ga dama. Sarkin baiwa, ka iya tsara bayani duk da kaga dama. Wallahi idan baka da sauki, billahi lazi ko kusa ma inda shehu ya nufa ma daban kai inda ka nufa daban. Ba abin da zaka yi sai bata sha'anin, sai kwamatala kawai zaka kama bugawa. Ina gaya ma wannan, in dai faidan za a yi, za mu ji zaka ji nan gurin a cikin wannan akwai magana irin wannan, mai irin wannan ma'anar daga maulan shehu tijjani. Zaka ji inda yake cewa wala sabila ila haza biduni musahabati shaykhin murshidan. Yace to wannan sufancin wannan wai nan a kashiful ilbas, ko in ba kuma mun taba karanta a daurin mu na farko na kashiful ilbas, mun taba karantawa a jawahirul ma'ani yadda shehu radiyallahu anhu maulan shehu tijjani Abul Abbas ya kawo zancen, wanda shehu Ibrahim ya kawo shi a cikin fasalan nan yana gaba kaɗan da inda muke yanzu. Saboda haka wani mutum bai iya zama sufi amma a zahiri yana saba ma Allah. Wani mutum bai iya zama sufi amma zuciyarsa bata gyaru ba. Zuciyar mutum kuma bata iya gyaruwa. Ko mun dabarar shi, ko mun karance-karancen shi, sai ya je gurin da Allah ya ce a je. Wabtagu ilayhi wasilata. Dole ne ya je gurin shekannan tarbiyya. Tarbiyya da kyau. Ya fahimci abin da kyau. Ya samu tamakkuni sosai. Wadulub murabbiyan kabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Duk dubaran masu dabarbaru yanzu da suke yi na juya ma'anar zantuttukan shehu, wallahi ba su iya batar da sha'anin nan. Shehun ya riga ya gama aiki, ya ce alfaidatu amruha qa'imun billahi. Yace kai faidan nan da kuke gani lamarin ta tsaye yake da Allah. Allah ne a cikin lamarin. Hadamtu allazi qad assasuhu wa innani bisirril muqaffa la yuhaddu bina'i. Duk dabaran mai dabara bai iyawa wallahi. Kawai abin da ya yi maka sauki, ku kyala mutane su tafi. Walin matuƙas difihimu an asuqahum ila adartil barri ra'ubu ilahana. Ka kyala mutane